Fatima. Tafiyar ki tana burge ni, komai na kina burge ni, sadaukar da nai wa farin ciki domin naki ne. Idan ba ki ba ne, idan ba ki ba ne, idan ba ki ba ne, idan ba ni ba ke, na kaunar ki ne ne, na kautar ki ne ne, maradin ki ne ne. Fatima zo cikon rayuwata. Babu komai a cikin zuciyarta in ban da soyayya. Wuri na da ita biyu aure mu zagaye alkarya. Fatima mai kunya, kin ba ni soyayya. Yar gata gurin anti, kalaman ki nai santi. A yau dai ina baiti, kaunar ki na kan saiti. Ki zo gona muradin rai da ke zuciya ta ke daɗi. Fatima.